Assalamu alaikum yan uwa maza da mata, barkanku da dawowa wani kisa nawa mai albarka mai suna Zansi TV. In yanzu ne farkon zuwanka, kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka danna all domin samun cikakkun bidiyon da zamu daura. Kamar yadda muka saba, yau za mu koya muku bidiyo ne akan yadda za ku yi free energy generator kamar power bank haka. In ka haɗa shi kai da maganar kai caji ko kuma jiran nefa idan za ka caja wayarka ya zo ƙarki, kasance da mu.
Zip TV subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ku danna all domin samun cikakkun bidiyon da zarar mun dawo.